gidaje zai koyi sansanin maza ya yi za a jam'iyyu ina wata bakewa kai ni ban ga wadda za ku karawa ba lemar su wai ita yage dan ba kuma ban ga mai zaren dinkewa ba kayan gwari ba abincin yara ba zakara ba zai yi layya a karba ba ra'ayin kasa da kowa ke nema. Ra'ayin kasa da kowa ke nema. Tatin tatin. Ke a gaba tsintsiya. Kin fi su farin jini. Fatan don mai shiri na gyara ya shigo ciki. Ke a gaba tsintsiya. Kin fi su farin jini. Fatan don mai shirin ya gyara ya shigo ciki. A yau ne ranar mu ce mun saka kayan karau. Ke a gaba tsintsiya. Abincin mu gare-gare ku kautar da garau-garau. Kin fi su farin jini. Da gari ka farau-farau ku karo da marau-marau. Ke a gaba tsintsiya. Ko za a baran-baran muna nan 20 barau. Kin fi su farin jini. Gaba gani ne tafiyar mu sautin ta karau-karau. Ke a gaba tsintsiya. Jam'iyyar baba banna ta zo da adan karau. Hukuma su sumurgudi an fita da maguɗi kura ka ku yi tangani. Tsire aka wa baɗi sake sai da matankadi. Kin bana da abun kadi da daula da farin kuɗi. Kin fi su farin jini. Ra'ayin kasa da kowa ke nema. Kun samu raba kasar ku sauran mu kuli-kuli. Shi ko da bino mamallaki na shi killili. Za a yi zaɓi na gaskiya sai abu asali. Duk wanda yake gudun gulu kar ya sau baki. Lastan na Gombe gani cikin tatin. Na shigo da sako na sattin. A bangare na raga 18. Masu firgitar da wancan kattin. Wasu ruwar da ba komai kantin. Ai! To sai ku zo da 14. Ma'anar gurgu na tatin. Manufofinsa sun yi bunkau a 30. Ma'ana batun haɗin kai da kenan. Gami da taimakon kai ku ji wannan. Batun taimaka wa juna ma na nan. Wayar da kai na al'umma na nan. A dunkule ƙasa buɗe kenan. Kudin arewa duk dai mu haɗe nan. Ba wariyar batun yare kenan. Ba nuna wariyar